Kuma barau maliya ya yi empowerment na naira 20,000 wa mutum 10,000. Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi empowerment na naira 150,000 wa mutum 5,380. Wato jama'a, tausayin mai girma gwamnan jihar Kano da karamcinsa kullum yana ƙara bayyana ƙarar ga al'ummar jihar Kano. Shin in ɗan siyasa ya baka kyautar naira 20,000, wace sana'a za ka yi domin dogaro da kanka? Tambaya. Amma in ɗan siyasa ya baka naira 150,000, shin za ka iya sana'ar da za ka iya dogaro da kanka? Tambaya kanku, ku ba kanku amsa. Naira 20,000 ba za ta ishe ka fara noma ba. Naira 20,000 ba za ta ishe ka fara kiwo ba. Naira 20,000 ba za ta ishe ka fara jari ba. Amma naira 150,000 ta ishe ka fara noma. Naira 150,000 ta ishe ka fara kiwo. Naira 150,000 ta ishe ka kai ƙaramin jari. Jama'a, gaba ɗaya kuɗin da barau ya raba wa al'umma naira 20,000 so 10,000, naira miliyan 200 ne kacal. Mai girma gwamnan jihar Kano naira 150,000 da ya bada wa mutum 5,380. Kuɗin is over 800 million naira. Akwai bambanci tsakanin NNPP da APC na jihar Kano. Tausayin da imanin da karamcin ba ɗaya bane. Tarbiyyar cikin jam'iyyar ma da bambanci. Domin ita wannan jam'iyyar ta NNPP jam'iyya ce wacce ta iya kafa mutane. Jam'iyya ce wacce ta ƙware wajen kafa al'umma. Amma waccan jam'iyyar ta APC fa, musamman na jihar Kano, jam'iyya ce wacce kawai inda ta san amfanin ka ɗaya shine in ta tashi neman ka. Amma bayan ta gama amfanar ka, kai ba komai bane a gurinta. Gwamnan jihar Kano gwamna ne, kana ta aiki gwamna, su kuma suna ta aikin banza. Allah samu dace.